hai wato malamu ka bari dai kai ni fa sai zama na gari dan bala'i ne wallahi to billahi da zila la illa huwa saboda wallahi ko kai wacan waƙiyar ko dan dai bana na akai amma gure gudu to ka je ina ma ka sai ai bala'i da kai malam mu ba ko billahi da zila kai da nake jina ko wallahi da ka san dan bala'i da fa totally dan bala'i ne wato ka san wani abu da kake wannan maganar sai ka tuna mun kaina saboda ni din nan dan bala'i ne nan ba wato lokacin da aka fara muzaharan nan kana ji ko da sojojin nan suka fara harbi na gaya ma bit bula take wucewa ta kunne na ana azzalumai gambara gaya ma wai ana ta wani wadanda ce kai sabati na gaya ma kai sallolin da nake yawan sujjadan nan da nake ba dole ma in samu sabati ba abokina ha to kai ni ko baka san wani abu ba sallah kaga da rana fa ni sallah fa nake haka nan zan ji na tsama so nake sallah saboda so nake sabatan nan ya kai gaya ya wuce linta ba ma iya linta ba wai kwanaki wannan waƙi'an da aka yi ta gane ko aka samu matsala ban je ba kawai ina ganin bidiyon kawai naga wani abu da wasu suke ta yi abin ya bata min rai kai ni fa in ni ne a wajen nan fa kai wallahi kai to ai kaga kalli goshi na fa saboda sujjadin da nake kai goshi na ya fara baki fa ka gane ko a irin sadakan nan na fito ina almajiran nan na kofar gida tun lokacin da fito ai sai na dan mun ba su wannan gura na kodai kuwa kai baka san wani abu ba za samu sabati ba abokina ka san shekaran jiya wannan waken dale wai ga burazu fa ana gani fa sistoci ko sun je an rike sa wajen fa na gaya maka ana neman a shanantar da su wai su za suke da basira wai ya imanin suke da kai ka ba na sa kai na gaya maka na shiga wajen nan na gaya maka ni tara na a lokacin sistoci guda uku da fito da su ka magana kai na fa zama dan bala'i wallahi kai da za a samu ire-iren mu ina gaya maka cikin harkar nan kamar guda 100 kai ba ma da goma ma mu da yawa ba mu da yawa ta mu da yawa kwata ba mu da irin mu na gaya maka ɗan tsiraru ne na gaya maka lallazi amma rigar nan kai da aka dawo can gane ai samu ka gane wannan shine bala'i ka gane mutum ka zama dan bala'i kawai assalamu alaikum dan sai sa bala'i lafiya Allah ya fara da alhamdulillah kai ana ta abubuwa ba mu ganin ka wannan abubuwan ana ta yamutsawa mana abubuwa suna ta tafiya Allah sa ne baka da cikin waɗanda suke da irin guduwan na ko shafana ko nokewa ya masu ka san mu dan bala'i ne ka gane ko badan da muke da yawan sujada yasa in aka fara abubuwa kawai baka ga bidiyon da aka yi na wancan mudara wancan waƙiyar da aka yi ba wannan shine fa lokacin da ana duka sojojin nan suna wajen shine fa tankare su je dauko wani abu bandaga ma sora ka dauke da bandaga nan daga an hada daukar bandaga dan bala'i ne ni kana gani na lamba ɗaya wallahi wato al'amarin da ka gane yanzu harkar ka gane ko in baka zama dan bala'i ba wallahi ka samu ara kai ɗan kaɗan ne mu tsarari a cikin harkar nan ma na gaba ga ya mai kai a cikin al'umma ma gaba ɗaya mu yan kaɗan mai ba mu da yawa gaskiya ne amma hakun ban mamaki gaskiya ban taba tsammanin mutane masu imani masu aiki irin ku zan same su suna irin wa'annan maganganun ba abin da ya ban mamaki shine kun manta da faɗan nan na Imam Jafar Sani da ke cewa la yaqulan lakum kasaratu salati wala li bukai rubbama ta'awwada law taraka law istawhasha kada yawan sallolinsu su ruɗe ku ko yawan kukansu ya ruɗe ku ko yawan azuminsu ya ruɗe ku ko da ko idan suka bari wannan abin zai rinka damunsa a cikin zuciya yace menene abin duba shine walakin ikatabiruhum inda sadaqil hadis wa ada'il amana kawai abinda ma'auni shine ku gwaje su wajen gaskiyar maganar su da kuma mayar da amana amma abin da ya ban mamaki shine kai ka zo kana karanta kanka dan bala'i kai dan kata'i kai dan jaza'i kai ba dan kai ba da ma kaza ba zai faru ba ma ga muku imani a zuciya yake kuma kila ta iya wannan sabatin da kuke tsammani ne sama ko ne kaza kaza Allah ya jarraba ku ne gani da ku shi sa annabi ke cewa kada kai alfahari domin mai alfahari kullun yana kasa ne daga lokacin da ka fara alfahari daga lokacin da ke ba kasa kuma wannan ba shi bane abin da sai ke koya mana kullun fadan sai a dare da rana yamma ko ina ne cewa ayi dan Allah ko harkar nan ta kafi ne dan Allah so dan haka kowa ya aiki dan Allah kada ka sa kana ji dan Allah ni wannan ita ce nasiha ta ga mutane to Allah ya sa kun ji kuma ku amfana baki dan gode Allah ya saki ya sanya Allah kai jikin ka ya sanyi ko jiki na ya sanyi wanda sai ya faɗa bai dama abin da ke faruwa da mu kenan kuma dai kace ne murare ke aiki nan ba dai nake wallahi kawai tura ka dan yarge marabta kawai shi yarko
wallahi tallahi yadda ka san yana jin abin da muke yi inda ka sai ga zuciyata ba na kiyawa tsaf abin da yake cikin ta shi ya zo faɗa ba Allah na sai abokin na gyara gyara